safar ana sumbatan har a gama bakwai, muna gama bakwai sai mu wuce haka hannun mu haka mu je wajen makamin Ibrahim, akwai wurin kafan shi inda ya taka an kewaye an rufe shi da gol haka, za mu je ba addu'a ba a neman albarka, za mu je ka ne ko kowa ya ga kafan Allah ya caji ga aya, in ka je ga kafan kawai a taron za mu je haka, za mu je mu ga kafan muna ganin kafan sai mu wuce, mu da wuce sai bayan setin wurin makamin Ibrahim inda aka san kafa, to anan za mu create sahu, kowa zai create sahu sai mu sallah setin kofan Ka'aba sai mu sallah raka'a biyu, kai godiya ga Allah ka ambaci bukatunka a sujada da kuma in ka yi kai bukatunka ka gama sai mu wuce, dama za a sha ruwan zamzam to amma muna azumi sai mu wuce zamzam nan ne daidai rijin zamzam sai mu haura ta Safa da Marwa, muna zuwa Safa da Marwa mu taru waje daya mu rike junan mu, za ka ga mutane fiye da yadda kake tunani, sai mu daga hannu da ɗakin Ka'aba sai mu karanta inna safa wal marwa min sha'irillah faman hajja al-bayta aw itamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Sai mu kama hannayen sannan sai mu sauka kuma sai safa daya marwa biyu, za mu gama a marwa kusan marwa muna tafiya muna karanta la ilaha illallah wahda anjaza wahda wa nasara hamda hazama al-ahzab wahda. Dan ka bude dai da kowa mutane dai su fara zuwa dan an je ana yi da sassarfar karka gadon kayan gudu ka tafi kamar tawaga, in ka yi da sassarfa ka tsaya ka jira yan uwanka su zo wanda bai yanda yake gudu a ƙarshe, in yanzu sai mu hada hannu mu ci gaba da dawa shi ma mun je maro shi ba za ka sassarfar shi ma a sake juna a yi gudu, in an dawo kuma haka shi ne sai mu gama muna zuwa marwa an yi da umar hawa marwa ku gode wa Allah mu sauko sai mu zo a tare a yi aski, inda aski dole ne daga ciki wanda zai aski duka ko wanda zai dan cice shi ke nan an dawo ta sai kowa ya je abin da zai to mu da bayani ya ga don karatu ne kan ba kowa zai ne za mu mai ni na zan yi za mu yi da baki za a yi kowa ya ji wannan ya tambaye ka zai iya personal addu'a ka ba shi